ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya nuna mana wannan rana da muka alkarta haduwa da 'yan uwa masu albarka domin gabatar da darasi a cikin wannan masallaci mai albarka na Muawiya ibn Abi Sufyan. Muna roƙon Allah ya datar da mu cikin dukkan abin da za mu ambata. Jagorori, abokai da malaminmu da 'yan uwa da muke tare a wannan majalisi, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Kamar yadda mai gabatarwa ya ambata, za mu gabatar da darasi game da abin da ya shafi zuwan Ramadan. Watan Ramadan wata ne mai albarka. Watan Ramadan wata ne na rahama da jin kai ga bayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta azumtarsa ya farlantar da shi akan bayi. Idan Allah ya ja kwanakin mutum har ya riski watan Ramadan yana musulmi wadda ya imani da Allah, ya riski watan Ramadana, to ya isa tudun mun tsira. Ɗaya daga cikin manyan manufofin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana azumin watan Ramadana shine tahqiqut taqwa, samar da taqwa. Shi taqwa kamar shine kashin bayan tsira duniya da lahira da bayi. Duk lokacin da bayi suka ji tsoron Allah, suka kiyaye dokokin Allah, suka tsaya akan tafarkin Allah, suka samu takawa, to ba wani abun da ba da su iya cin mishi ba na nasara a duniyarsu da lahirarsu. Takawa shine Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya zama mai tsoron Allah ne, mai kiyaye dokokin Allah ne, Allah ya ce zai sami shi mafita. Idan al'umma ta zama al'umma mai tsoron Allah, babu wani abu da zai zo ya cakuɗe ita al'ummar ta gagara samun mafita daga wannan abu. Wannan haka Allah ya ambata. Idan mutum ya zama mai tsoron Allah ne, to Allah zai sa mishi mafita cikin duk abin da ya tinkara a rayuwarsa. wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra.
Allah ya ce duk wanda ya zama mai tsoron Allah yana kiyaye dokokin Allah sau da kafa, Allah zai sa sauki a cikin al'amuransa baki daya. Duk abinda sai an yi wahala an yi kikikaka, to shi Allah zai kawo mishi wannan al'amarin a cikin sauki. wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Duk wanda ya zama mai tsoron Allah, Allah kan kankare mishi laifuffukansa ya girmama sakamakonsa. Yan uwa masu albarka, shi tsoron Allah kamar shi ne target na tsira duniya da lahira. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Allah yace idan kun ji tsoron Allah kuka tsare dokokin Allah, Allah zai sanya muku wani rariya, wani mai rarrabewa. Duk abin da zai taso muku da ku iya tantance mai amfani da mai cutarwa. Za ku iya tantance abin da yake dauke da alkhairi da abin da yake dauke da sharri. Allah zai muku dace da wani matankadi da zai dinga reraye muku abin da yake da amfani daga abin da bayi da amfani. Dukkan al'ummomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da su, sai yake cewa walau anna ahlal qura a'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. Allah madaukakin sarki yace walau anna ahlal qura, inda ma'abuta waɗannan alƙaryu, mutanen waɗannan alƙaryu da aka halakar da su, waɗansu aka kifar da su, amanu sun yi imani, wattaqau sun tsare tsoron Allah, sun bi dokokin Allah. Allah yace la fatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ardi. Allah ce da mun bude musu albarkatun samai da kasai, da sun ci albarkatun Allah ta sama, da sun ci albarkatun Allah ta ƙasa. Me za su tsare? Allah ce imani da takawa. Inda za mu yi ta bibiyan irin waɗannan ayoyi, babu wani abu da ka samu wadda shi ne target daga lokacin da bawa ya isa gare shi, ya isa zuwa ga tsira. Shi yasa duk wanda ya maka nasiha ya ce ma ka ji tsoron Allah, ka yi mishi godiya. Allah yakan ce manzon Allah ka ji tsoron Allah. Sahabbai sashi sukan gaya ma sashi ku ji tsoron Allah. To ɗaya daga cikin manyan dalilai da ya sa Allah ya shar'anta mana watan Ramadan shine tahqiqut taqwa, shine samar mabayi taqwa, su zama masu taqwa, su zama masu tsoron Allah, su zama masu kiyaye dokokin Allah. Tabbatuwan bawa a watan Ramadan, ribatan alkairai da falaloli da watan Ramadan yake da shi, zai tabbata ne ga mutumin da ya tsare takawa, ya kiyaye dokokin Allah. Duk abin da ake ambatawa na falalan watan Ramadan, na alkairan watan Ramadan, na dukkan abin da bayi za su ribata a watan Ramadan, in uwa masu albarka, idan mutum ya yi kuskure ya tashi zero a watan Ramadan, to in ba ɗauki da gudumawa na Allah ba, ya taɓe kenan, ya halaka kenan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ragima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan thumma salaka wa lam yukfar la. Annabi yace Allah wadaran mutumin da watan Ramadan ya shigo ya same shi, sannan watan Ramadan ya fita ba a gafarta mishi ba, ma'ana bai samu gafarar Allah ba, bai samu rahama ba. Tsayuwan daka wajen ribatan alkairan da watan Ramadan ke da shi ba na ganin dama ba ne, domin idan kuma baka yi nasara ba, to asarar ka kuma tafi kowane asara muni.
so inda za a ce wadda ya tsaya ya yi ramadan da kyau ya dace da alkhairan da ke watan ramadan ya yi nasara, wadda kuma ya kashe jikinsa ya zauna cikin kasala ko ya fada cikin sabon Allah a ramadan, shi ma ya yi asarar ramadan ne kawai. To da ya zo da sauki. Duk wadda ramadan ya zo sai ya gagara isa zuwa ga inda ake so a je, annabi ya ce to Allah wadarai da wannan bawa. shi yasa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idza kana awwalu lailatin min shahri ramadan, da zaran daren farko na watan ramadan ya shigo, kana raye kana musulmi sai ka ji an sanar da ganin wata, an ga wata, an ga wata, an ga wata, an ga wata. To tun kan aje asubahin da za a ɗauki azumi, programs da Allah ya shirya wa bayi na rahama zai fara tabbata ne a kansu tun a farkon daren da aka ga ramadan din, watan ramadan din, kafin a fara ɗaukan azumi. annabi ya ce idan kana awwalu lailatin min shahri ramadan, idan daren farko na watan ramadan ya shigo, aka ce yau an ga wata, yanzu ne muke cikin dare na farko na watan ramadan, sufidati shayatinu wa maradatul jin, annabi ya ce za a ɗaure shedanu da kangararrun aljanu waɗanda suke da ruwa da tsaki wajen batar da bayin Allah. shi yasa idan ramadan ya shiga zaka ga har waɗansu 'yan shaye-shayen nan da su ake tarawihi, saboda iyayen gidansu duka an ɗaure su. shi yasa a ramadan idan ka ga mutum fanɗararre a watan ramadan, to shi ma shaidanin kansa ne da kansa. wa gullikat abwabun nar, annabi yace za a bubbude, wa gullikat abwabun nar, za a kukkule kofofin wuta. daren farko na ramadan na shiga, daren farko na ramadan na shiga, Allah zai ce a kama kofofin wuta duka a kule, ba za a sake bude wata kofa daga cikin kofofin wuta ba, sai kuma an ce watan shawwal ya kama. jama'a mun fahimta? language da yake cikin wannan shine idan ramadan ya shigo za a kama kofofin wuta duka a kule. abinda ubangiji ke sanar da bayi shine a ramadan kuma ba a harkar wuta. kamar gidan mai ne ka je ka samu an kule gidan man, ai sakon da ake gaya ma ko akwai mai din ba a sayarwa. ramadan na shiga ubangiji zai ce duk wata kofa ta wuta a kama ta a kule ta. wa futihat abwabul janna, za a bude kofofin aljanna duka, domin a ramadan hidima ne na rahama da gidan aljanna. wa yunadi munadi, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace sai wani mai shela sai ya shelanta daga cikin mala'ikun Allah, Allah sai sa wani mala'ika yayi sanarwa, ya bagiyal khairi aqbil, ya bagiyal khair ai ya talibal khair. ina mai neman rahama, mai neman alkhairi, mai faɗi tashi wajen karatun alkur'ani, ƙiyamun laili, sadaka, zumunci, ayyukan alkhairi, Allah zai ce a sanar da shi ya fiskanto ga lokacinsa yayi. waya bagiya shar aksir, za a ce ya kai mai neman sharri ka taka birki makanka, domin duk giginka yadda aka ce an kama wuta an kule, kai kuma a ramadan ka je kafan tsama cikin sabon Allah, to kamar ka ƙetara katanga ne, kamar ka ƙetara katanga ne. kame ake yi, duk wadda aka kama shi za a tsare shi, sai aka ce to yanzu duk wadda yake ciki a sake shi, kai sai ka je ka hau katanga ka ketara, kaga ai kai rigima dama kake so. a ramadan in mutum ya tsunduma cikin sabon Allah to rigima yake so. waya bagiya shar
aksil, ya kai mai neman sharri ka kame kanka, ka taka birki makanka. Walillahi utaqa'u minan nari, Allah yana da waɗansu bayi yantattu da yake yanta su daga wuta. Wa zalika fi kulli laila, hakan na faruwa ne a kowane dare. Turran da daren Ramadan ya kama, Ubangiji yakan yanta waɗansu dubban bayi, ba wadda ya san iya adadinsu in ba Allah ba. Duk daren Ramadan har ran da wannan daren ya ƙare, wadda albarkacin da suka ci na wannan yantawa shine rayuwarsu ta riski watan Ramadan. Rayuwarsu ta riski watan Ramadan, wadda watakil inda ba su riski Ramadana ba da ba wannan labarin ake yi ba. Duk dare na Ramadan akwai bayi da Allah ke yanta su daga wuta. Daga lokacin da aka yanta su, wannan labarin ya ƙare, wannan labarin ya ƙare. Sun yantu kuma sun yantu. Allah ya samu a cikinsu. Za a ja kunnen masu saɓon Allah da su daina, masu ɗa'a ma Allah su fiskanto domin ribatan wannan alkhairi. Ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, inna hadha shahr qad hadara. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace, kun ga wannan wata na Ramadan, wata mai albarka ya halarto muku. Annabi sai yace, wa fihi lailatun khairun min alfi shahrin. A cikin wannan wata na Ramadan akwai wani dare, alkhairin da daren ke dauke da shi ya fi na watanni dubu. Inda za a ba wa bawa dama ya bauta ma Allah a watan Ramadan, a cikin wannan dare na lailatul qadari, ya dace sallah yake yi, karatun alkur'ani yake yi, sadaka yake yi, wata ibada yake yi, abinda zai samu to inda za a bashi shekara 80 bayan fitan wannan daren, a ce ya nemo abinda ya samu a wannan dare na lailatul qadari, ba zai samu ba. Man hurimaha, annabi ya ce duk wadda aka haramta ma alkhairin wannan dare na lailatul qadari faqad hurima alkhaira kulla, to an haramta mishi alkhairi ne duka, ba shi da rabo ne, ba shi da rabo. Annabi sai ya ce wala yuhramu khairaha illa mahrum, kuma ba wadda za a haramta ma alkhairin daren lailatul qadari in ba wadda ba shi da rabo ba. Yan uwa masu albarka, wannan jan hankali ne cewa kar bawa ya sake ya yi asarar dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi na halartar wannan wata na Ramadan mai albarka. Akwai dubban mutanen da dubbai waɗanda bara da su aka yi tahajjud, da su aka yi tarawihi, da su aka yi tafsiri, da su aka yi duk abin da aka yi na watan Ramadan, yanzu suna nan a kwance a kabari suna jiran ranar hisabi. Duk waɗannan darussa da muke gabatarwa bara duka mun gabatar da su ne da Alhaji Ahmadu limamin mu na S19, yanzu yana kwance a kabarinsa. Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta mishi. Idan ka samu wannan daman, watakil Ramadan ɗinka na ƙarshe kenan a duniya, ka yi ƙoƙari ka yi abin da ya dace, ka shirya ma abin da ya dace, ka zage ka yi abin da ya dace, ka tsaya ka yi abin da ya dace. Maras rabo ne rayuwarsa takan kai Ramadan har ta fita, Allah bai gafarta mishi, Allah bai yanta shi ba, Allah bai sa shi a cikin rahama ba. Annabi ya ce sai wadda ba shi da rabo. To amma duk yadda kake so ka samu kanka a cikin masu rabon nan, a cikin waɗanda za a yanta, kake so ka samu kanka a cikin wadda za su dace da alkhairan lailatul qadari, kana so ka samu kanka a cikin wadda Ramadan zai fita sun yantu, to fa ka'ida kuma sai ka kiyaye ka'idodin watan Ramadan, sai ka kiyaye ka'idodin watan Ramadan.
sai ka kiyaye ƙa'idodin azuminka. Waɗannan ibadodi da aka shar'anta mana na azumi da dukkan sauran dangin ibadodi, tarawih ne, tahajjud ne, da duk abin da za mu yi, to ka yi ƙoƙari ka tsare abin da shi ne ya kamata a tsare. Ka tsare abin da ya kamata a tsare, kar ka yi asarar wannan dama taka. Idan ka yi asararta, to tabbas ka samu tawaya wadda banda Allah da taimakon Allah babu yadda za a yi ka tashi. Yana daga cikin abu na farko uwa, abu na farko da ya kamata kowane musulmi ya tabbatar Ramadana bai shigo ba face ya tsare, ya kiyaye abinda ya kamata a ce ya kiyaye, shine sulhu tsakanin musulmai. Wallahi waɗanda suke gifta wannan kuna so ku hana ni yin darasi. Ana ta muku magana, wallahi duk lokacin da wani ya tashi sai ya fiski hankali na. Yanzu ko dan wannan maganar da na yi kun ga ai ya shiga mana cikin karatu. Don Allah kowa ya nemi waje ya zauna. Yana daga cikin abin da ya kamata kowane musulmi ya kiyaye, ya tsare iya tsarewarsa, shine sulhu tsakanin musulmai. Ko da gigin wasa karka yadda a sanar da an ga wata kana gaba da wani musulmi. Yan uwa mu kiyaye wannan, mu kiyaye wannan. Karka yadda a ce an ga watan Ramadan tsakaninka da wani musulmi akwai gaba, watakila ba kwa magana, watakila ba sallama tsakaninku, watakila babu ga maciji a tsakaninku. Karka yadda yin hakan yakan haifar da a jingine karban azumin Ramadananka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace tuftahu abwabul janna yawmal ithnain wa yawmal khamis. Duk ranar litinin da alhamis ana buɗe ƙofofin aljanna, fa yukfar li kulli abdin la yushriku billahi shay'a, sai a gafarta ma kowane bawa da bai yi tarayya da Allah da komai ba. Annabi ya ce illa rajulan kanat bainahu wa baina akihi shahana. Annabi ya ce sai dai mutumin da akwai gaba, kiyayya, kusuma tsakaninsa da ɗan uwansa, ba ga maciji. Fayuqal, annabi ya ce to waɗannan mutanen za a ce wa mala'iku anziru hadaini hatta yastaliha, waɗannan a jinkirta ayyukansu har sai sun daidaita. Malam akwai Ramadan na mutane da yawa na shekaru a ajiye ba a karɓe shi ba saboda akwai gaba tsakaninsu da 'yan uwansu. Ya tabbata annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa tu'radul a'malu ala Allah yawm al-ithnain wal khamis. Annabi yace duk ranar litinin da alhamis ana bijirar da ayyukan bayi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana duk aikin da muka yi a sati ranar litinin da ranar alhamis ana daga waɗannan ayyuka a kai su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im. Annabi yace to ina so a bijirar da aiki na akai aiki na gaba ga Allah ina mai azumi. Annabi yace na daga cikin dalilan da yasa nake azumin alhamis da litinin, saboda ana bude kofofin aljanna ranar litinin, ana bude kofofin aljanna ranar alhamis. Annabi ya ce ana daga ayyukan bayi. Annabi ya ce to ina so duk ran da za a kai aiki na a sati a kai da azumi a ciki don yana da nauyi. To ɗaukan wannan aiki da ake yi ranar litinin da ranar alhamis, wannan fa azumin nafila ne. Annabi ya ce kowane bawa in ba shirka da Allah yake yi ba za a gafarta mishi laifuffukan da ya aikata. Annabi ya ce illa rajulan kanat bainahu wa baina akihi shahada, sai dai mutumin da akwai gaba tsakaninsa da dan uwansa. Fayuqal, to wannan za a ce wa mala'iku anziru hadaini hatta yastaliha, waɗannan biyun a jinkirta aikinsu har sai sun yi sulhu. To ina kuma azumin watan Ramadan.
wani ya tambayi Abdullahi dan Mas'ud yace kaifa kuntum tastaqbiluna shahar Ramadan, wai ku sahabbai wani shiri kuke na tarban watan Ramadan? Abdullahi dan Mas'ud yace ma kana ahaduna yajra'u an yastaqbila Ramadana wa fi qalbihi mithqalu dharrati hiqdin ala akihi almuslim. Yace ba wadda yake gigi a cikinmu, ba wadda yake gigin watan Ramadan ya kama akwai wani gilli tsakaninsa da ɗan uwansa musulmi. Yace yana daga cikin shirin da muke mai watan Ramadan. ma kana ahaduna yajra'u an yastaqbila al-hilal, yace ba ɗaya da yake daga cikinmu da yake gigin jaririn wata ya kama wa fi qalbihi mithqalu dharrati hiqdin, kuma a cikin zuciyarsa akwai daidai da ƙwayar komayya na ƙiyayya ala akihil muslim, akan wani ɗan uwansa musulmi. Saboda haka ana bukatar sulhu tsakanin bayi, daidaitawa. Karka yadda watan Ramadan ya shigo tsakaninka da ɗan uwanka musulmi babu. Ka san yanzu za a samu wata da kishiyarta har Ramadan ɗin ya fita ma ba sa magana. Wani tsakanin shi da makwabcinsa, wani tsakanin shi da ɗan uwansa. To idan muna so mu samu abin da ake samu a watan Ramadan, wannan yantuwa da ake yanta bayi, wannan dacewa da lailatul qadari, da dukkan abin da muka ambata cewa ana ribata a cikin watan Ramadan, to idan bawa yana so ya ribaci waɗannan ayyukan, ya ribaci wannan yantawan, to daga cikin abin da zai kiyaye shine ya shiga watan Ramadan zuciyarsa tana buɗaɗɗiya, sakakkiya akan duk wani ɗan uwansa musulmi. Wannan yana daga cikin tanadi da shiri da sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suke. Abu na biyu shine shiri mai infaki da ciyarwa a watan Ramadan. Idan Allah ya buɗi ƙirjin mutum, ya gano sirrin da yake cikin ciyarwa a watan Ramadan, to ba wata dama da za ka yi amfani da ita ka sha kwana kamar ciyarwa a watan Ramadan. Kuma ciyarwa a watan Ramadan din a irin ma wannan lokacin ma, amma irin wannan lokacin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man fattara sa'iman falahu mislu ajri ghaira annahu la yanqus min ajri sa'im shay'a. Annabi yace duk wanda ya tanadar da abin buɗe baki wa mai azumi, abinci ne da zai ci in an sha ruwa, abin sha ne da zai sha in an sha ruwa. Man fattara sa'iman, annabi yace duk wanda ya shirya buɗe baki ma wanda yayi azumi, falahu mithlu ajrihi, annabi yace yana da kwatankwacin ladan wadda ya ma buɗe baki. ghaira annahu la yanqus min ajri sa'in shay'a, ba tare kuma da ladan mai azumin ya tauye ba, ma'ana ba za a tsakuro a cikin ladan shi wanda yayi azumin mani, a taskar Allah cikakkiya ce. Misali, idan da zaka shirya ma wani buɗe baki bayan an kai azumi, sai ya yi buɗe baki da abin da ka tanadar mishi, abin da zai sha ne ko abin da zai ci ne. Abin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa duk abin da Allah ya bashi a ranan na wannan azumin, haka kai ma da a baka. Inda misali a ce yau azuminsa ya kai abin da ya samu shine lada 1000, to yana buɗe baki da abin da ka shirya mishi, kai ma za a baka lada 1000. Idan ka shirya wa mutum biyu, za a baka ladan abin da suka samu na azuminsu a wannan ranar. Shi yasa inda za ka shirya wa mutum 10, to insha Allahu a ranar za ka tashi da ladan azumi 10. Inda za ka shirya wa mutum 30 abin buɗe baki, to da ka sha kwana.
akwai wadda yake da karfin da wallahi zai iya sa a yi kunu a yi kosai a yi shinkafa mutum 50 su ci kullum kuma bai ciccika ba. Jama'a mun fahimta? Duk wanda ya yi buɗe baki da abin da ka tanadar mishi, duk abin da aka bashi a ranan na azuminsa haka da a baka. To kuma akwai wani abu da yawa daga cikinmu ba mu gane ba, shine akwai wadda za ka ma buɗe bakin a azuminsa shi kadai ka samu abin da kai azumin in guda 10 ma kai ba za ka samu abin da ka samu a azuminsa ba. Wataƙila mutum ne mai kamun kai, idan ya ɗauki azumin zai kiyaye ƙa'idodin Allah. Tun da ya ɗauki azuminsa banda ambaton Allah da ɗa'a karatun alkur'ani, kai kuma watakil kana azumin ma baka bar ƙarya ba. Kaga kenan abinda za ka samu a jikin azuminsa watakil kai ba za ka samu ma a jikin azuminka ba. Watakil shi in ya ɗauki azumin yana kiyaye ƙa'idodi, ba zai yi gulma ba, ba zai yi batsa ba, ba zai yi ƙaulun zur ba, zai karanta alkur'ani, yana cikin nafilfili, yana cikin neman kusanci a wajen Allah. Kai kuma watakil da azumin a bakinka a kasuwanka ma kana cutar mutane, watakil da azumin a bakinka a ofis ɗinka ma kana karɓar rashawa, watakil da azumin a bakinka kana yada abubuwan da ba su dace ba a social media. Kaga azuminka ai ba zai yi daya da azuminsa ba. To idan ka shirya mishi buɗe baki, duk abin da ya samu a ranan kai ma da a baka. Akwai riba ko ba riba? Akwai riba. Shi yasa waɗanda suka san sirrin ciyarwa a azumi rike mutum suke in ya zo wucewa, suna roƙonsa don Allah ya tsaya ya ci abinci a wajensu. Mu ne kawai a nan za ka je ka samu anguwansu makwabtansa ba su da kunun da za su yi buɗe baki da shi kuma a falonsa an sa mai abinci kala 7 ko 8. illa ɓoyi baka more buɗe baki ba, baka more ba. Kana da dukiya a Ramadan, kana da dukiya a Ramadan, ai ka samu wata kofa da dama da za ka samu kusanci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man lam yada qawla zu wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharaba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace duk wanda in ya dauki azumi ba zai bar qawlu zur ba. Qawlu zur ƙarya ya shiga, qawlu zur yaɗa abin da baka ji ba baka gani ba ya shiga, qawlu zur shaidan zur ya shiga, qawlu zur duk wata bauɗaɗɗiyar zance da ba akan ka'ida take ba tana ƙarƙashin qawlu zur. Annabi ya ce mallam ya da qawlu zur, duk wanda bai bar qawlu zur ba wal amala bihi ko aiki da shi, haka kawai a sa wani abu a wani shafi na Facebook ka gani kai ma ka yaɗa ko kuma ka yadda da shi, baka da tabbas akan wannan abin. Wal jahal ko kuma dabbanci, wauta, kana kuma azumi. Annabi ya ce falaisa lillahi hajatu, Allah ba shi da bukata fi an yada a ta'amahu wa sharabahu. Me waɗannan sifofi ya bar abincinsa da abin shansa, Allah ba yi da bukata. Ma'ana ana gaya maka in fa ba za ka bar waɗannan abubuwan ba, to za ka ɓata lokacinka ne a watan Ramadan. 'Yan uwa masu albarka, yana daga cikin alkhairan da ya kamata mu shirya mishi a watan Ramadan shine ciyarwa. Ɗaya daga cikin tawayar da muka sama kanmu game da abin da ya shafi infaki shine kowa yana ganin wani ne ya dace, da wannan ake tafiya a bar mutanenmu. Shi yana ganin tun da wani ne mai kuɗi shi ya dace, tare da cewa shi bai yi komai ba. Ka yi gwargwadon abin da za ka iya. Idan kana da halin da za a yi kunu mudu 2 a gidanka, ku yi amfani da mudu ɗaya, mudu ɗaya a ba da shi mabayin Allah, kai ma ka yi ƙoƙarinka. Waɗanda suka san ƙimar ciyarwa a watan Ramadan sukan yi asusu watanni kafin shigan watan Ramadan domin su samu abin da su ma za su ciyar idan watan Ramadan ya shigo. Idan ku 2 da ku haɗu, idan ku 3 da ku haɗu,
in kun kai 10 da ku haɗu ku dinga samar da wani ɓangare na ciyarwa a watan ramadan ku yi, Allah zai karɓa. mafi alkairin lokaci da bawa zai yi alkairi shine watan ramadan. Abdullahi dan Abbas yake cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ajwadan nas, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine mafi alkairin mutane. ka haɗu da wani ka ji labarin wani da yake da alkairi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam babu. ajwadan nas yace annabi shine mafi alkairin mutane. wa kana ajwadu ma yakun fi ramadan, sannan mafi lokacin da alkhairinsa ya fi haɓaka ya fi yawa, Abdullahi dan Abbas ce shine watan ramadan. kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas wa kana ajwadu ma yakun fi ramadan, lokacin da annabi ya fi yada alkhairi, yin alkhairi, sadakoki, kyaututtuka, taimakawa, Abdullahi dan Abbas ya ce a watan ramadan. hina yalqahu jibril, lokacin da mala'ika jibril yake zuwa mishi fayudarisul qur'an, ya mai darasu na alqur'ani, domin watan ramadan wata ne na alqur'ani. wa kana yalqahu fi kulli lailatin min ramadan, duk daren watan ramadan mala'ika jibril yakan zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai darasu na alqur'ani. fala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi yada alkhairi, kyaututtuka, taimako, gudumawa a cikin al'umma sama da iskar da take kada. sannan yana daga cikin abinda akan infaki ya kamata kama kanka tarbiyya. in kana so Allah ya maka wadata, in kana so Allah ya maka wadata, ka tsaya da taimakon bayin Allah, wallahi za ka ga alkhairi. kar ka raba ɗayan biyu. in kana so ka ga alkhairi, matsalar da muke samu malam shine tana daga cikin ayoyin alkur'ani da kowane musulmi kusan ya haddace, amma tana daga cikin ayoyin da tafi ba da wahalan fahimta a wajen musulmai shine in tansurullaha yansurkum. ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. ya ayyuhalladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tansurullaha, in kun taimaki Allah, kun taimaki addinin Allah, yansurkum, Allah zai taimake ku. abinda shi Allah yake cewa yanzu yadda kake kayi abun da ya sawwaka ya gani zai taimake ka, to mu kuma muna jira ne sai ya taimake mu sai mu taimaka. shi ayar kuma tana magana ne kayi, shi yasa sahabbai sun yi hidima wa addini, wallahi wani bayi da cikakken gyaptun da zai rufe cikinsa. shi Allah abinda yake magana ka yi abin da ya sauwaka ya gani zai taimake ka, kai kuma kana jira ne sai ya taimake ka tukunna ka yi. wannan haka Allah yake mu'amalantan kowa. wato shi Allah duk abinda ya sa ka kai, abu na farko shine ya kalli zuciyarka, don Allah abin za ka yi da ikhlasi za ka yi. abu na biyu da gaske kake yi, wannan da gasken sai Allah ya tantance shi. shine ma'anan fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Saboda haka idan aka ce ayi imani, to Allah zai tantance waɗanda da gaske ne da waɗanda da ƙarya ne. wannan da gasken ka rike, wallahi sai ka nuna ma Allah da gaske kake. ko laifi da kaga mutanen mu suna laifi da yawa suna so su tuba,
sai ya tuba ya dawo, ya tuba ya dawo. Wani sai ya yi kuka in ya yi laifin, abin da ya sa bai bari ba saboda ba da gaske ba. Shi Allah yana so ya gani da gaske ne. Duk application da kake sabon Allah da su ga sunan a wayanka, to ya zaka ce da gaske kana so ka bari? Zai yiwu? Akwai wani mutum, al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisi, sai da ya kashe mutane 99, amma duk lokacin da ya kisan sai ya dawo. Da ya kashe na 99 sai ya je ya samu wani mai ibada, sai ya ce mishi ni fa ina so in tuba ga mugun aiki na. Ya ce har mutum 99? Ya ce ya ce kai, sai ya kashe shi. Bayan ya kashe shi ya sake nadama, sai ya je tambayi wani malami, sai ya ce mishi ai ba a shiga tsakanin bawa da Allah, amma fa laifin nan in kana so ka bar shi sai ka bar garin, domin anan ka tashi, anan ka saba da sabon Allah, anan abokanka suke, anan kake aikata aikin. Duka ya bashi shawara, da za ka bar nan ka tafi waje kaza cikin mutanen kirki salihan bayi, ka je ka tsaya ka bauta ma Allah, to da za ka bar wannan laifin. Garinsa ne, anan ya tashi, anan ya yi wayo, anan ya iya duk abin da ya iya. Ya kunshe kayansa ya rataya ya kama hanya zai bar garin. Da gaske yake so ya tuba ko ba da gaske ba? To annabi ya bada labari yana aljanna. Me yasa? Saboda ba yadda za a yi ya bar garin saboda ya bar laifin kuma a ce ba da gaske ba. Amma duk wannan kazantar chatin da kake yi, har yanzu nambanta yana wayanka, ka ce kana so ka bari? Kina so ki tuba, kina so ki bari, har yanzu namban wannan dan iskan yana wayanki. Da gaske ne? Ba da gaske bane. Ba da gaske bane. Ba da gaske bane. Idan shi yasa annabi ya ce man sa'alallaha ash-shahadata bi-sidqin, duk wanda ya roki Allah shahada, sai annabi ya ce da gaske, ballagahu Allahu manazil ash-shuhada, Allah zai dauke shi cancak ya sa shi a cikin shahidai ranar alkiyama. Wa in mata ala firashi, ko akan gadonsa ya mutu. Me Allah yake so kawai? Da gaske ne? Da gaske ne? Jama'a mun gane? To maganan da gaske ne, kai kana so ka taimaki addini da gaske ko kuma buri ne kawai? Akwai bambanci tsakanin surutu a baki da kana so ka taimaki addini da gaske. Lokacin da Allah ya rubuta hijira a bar Makka, wato malam ka duba girman barin gari, ba fa gari ba, ka gwada ko anguwar da ka tashi a ce za ka bar anguwar, a ce a nan ka girma, a nan ka yi wayo, yadda ka saba da ita. Shi yasa duk wanda yake nema ya ga anguwarsu ta kama zuciyarsa, balle a ce yau za ka yi bankwana da garin da aka haife ka. A nan ka tashi, a nan ofis ɗinka yake, a nan kake kasuwa, abokanka duka abun suke, za ka yi. Allah sai ya ce su yi hijira. Shi ya kama hanya, ya bar Makka, yana cikin tafiya sai ajali ya cin mishi. Sai sauran sahabbai suka ce Allah sarki wane, gashi hijiransa bata cika ba, bai isa Madina ba. Allah ya ce a'a, wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ya ce wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, duk wanda ya fita daga gidansa ya kama hanya zai yi hijira zuwa ga Allah da manzonsa, thumma yudrikuhu al-maut, sai mutuwa ta ritsa da shi a hanya. Allah ya ce faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah, ladansa ya tabbata abun Allah. Cewa aka yi a tafi Gombe, wani sai ya tashi tiryan har ya isa alƙaliri sai ya rasu. Da gaske zai je Gombe ko kuma da wasa? To shi Allah so yake addinin ya ga da gaske kake yi, da gaske kake yi. Inda su sahabbai suka fi mu, suka fi kowa, su da gaske suke yi. To wannan da gasken shi yasa da Allah ya jero waɗansu sifofi a suratul Baqara, sai ce ulaika alladhina sadaqu, sai ce wa ulaika humul muttaqun. To wannan da gasken yanzu abinda ake bukata man sagir kai abun Allah ya gani. Amma ka zauna kana ta yaudaran kanka,
ka faɗi wannan gobe ka faɗi wannan a addini ai alkur'ani ka san ba a garin ku aka saukar da shi. Waɗansu ne suka yi dakon addinin, kawai ka tashi kaga qur'ani ne a gidanku, kai musuluncin daga anguwanku ina ka kai shi. Saboda haka da yawa ayyukan da muke yi faɗa kawai muke yi, ba aikin muke so mu yi ba. Yanzu wannan gangami da muka yi a masallacin nan tsakani da Allah, in an yi kuɗin masallacin nan in dan Allah ne muna so mu siye shi, na za mu iya biyan kuɗin ko ba mu biya? Da mu biya. Da mu biya ko ba mu biya? Tsakani da Allah da mu biya. Da biya. Haka ne, shi yasa sai ka ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, inna bil madinati la rijalan masirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa wa hum ma'akum a wata sharikukum fil ajr. Saboda na gidan da suke zaune da gaske ne suna so su zo da gaske ne, saboda haka sai aka ba su ladan waɗanda suka fito. To maganan wannan da gasken ne shine abin da ake bukata. Wannan maganan da gasken ne, saboda haka in muna so mu taimaki addini, in muna so mu taimaki 'yan uwanmu sai da gaske, to in ka gwada da gasken kuma Allah zai gaskata maka da gaske ke. In ka gwada da gasken Allah zai gwada maka da gaske ke. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa thalathatu uqsimu alaihim wa uhaddithukum hadithan fatazu. Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa guda uku, annabi ya ce zan rantse muku da Allah a kansu har abada ba da ku ga akasin abin da na gaya muku ba. Thalathatun uqsimu alaihinna, annabi ya ce zan muku rantsuwa akan waɗansu abubuwa guda uku. Annabi in ya faɗi magana ko bai rantse ba ai gaskiya ne, sai ya ce to zan iya rantse muku da Allah a kansu. Yadda na gaya muku har tashin alkiyama ba za ku ga sunkuyin haka ba. Wa uhaddithukum hadithan fafazuhu, yace zan ba ku wani bayani ku kiyaye. Ma naqasa malu abdin min sadaka, annabi yace dukiyar bawa bata taba tawaya ba saboda ba da sadaka da taimako. In ka karye ka je ka nemi mai karya ka, amma wai taimakon jama'a, wai sadaka, ba da gudumawa, annabi ya ce zan rantse muku da Allah baya tauye dukiyar mutum. Hadisin Bukhari, annabi ya ce ba wani gari da zai waye face Allah ya saukar da waɗansu mala'iku biyu, zai ce su yi addu'a wa mutanen duniya. Na farkon zai ce Allahumma a'ati munfikan kalafa, Allah duk wanda yayi infaki ya taimaka ya ba da gudumawa ya tallafa, Allah ka maye mishi gurbin abin da ya bayar. Wa yaqulu al-akhar dayan sai ce Allahumma a'ati mumsikan talafa, Allah duk wanda aka nema ya taimaka ya tallafa yaki, Allah ka talafar da abin da yake hannunsa. Wannan addu'a da mala'iku suke yi, in Allah ba zai karba ba zai ce su. Shi yasa ka dauke shi a matsayin asami, ka je ka gwada. Idan wani ya zo neman taimako a gunka ba shi da shi, yana bukata, ya cancanta, kai kuma kana da halin ka taimake shi, sai ka ce mishi yayi haƙuri. Wannan abin da ya nema in 5,000 ne, in 1,000 ne ka hana, ka ce mishi yayi haƙuri, to insha Allah 1,000 nan sai dai ka je ka gyara mashin ɗinka da shi, amma ba za ka ci. Sai dai ka je ka yi gyaran mota da kuɗin, domin mala'ikan abin da ya ce Allah duk wadda aka nemi ya taimaka ya ke taimaka, abin da ke hannunsan Allah ka talafar da shi. Shi yasa kana shiga gida sai a ce maka baban wani jikin wani fa yayi zafi, to sai ka je kemis, abin da ya neman ka hanan sai ka je ka sayi magani da shi ma yaro, amma dai a barka ka more shi ba za ka more shi. Shi yasa ita rowa ba ta da rana banda sharri, rowa banda sharri wa ma'abucinta ba ta da rana. Shi kuma wannan da ya ce Allahumma a'ti munfikan kalafa, ka gwada in dai za ka taimaka to da ka ga buɗi. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu.
idan ka bude hannunka Allah zai yalwata maka, in ka bude Allah zai yalwata maka. Kar ka saka wayonka a cikin abin hannunka. wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akihi. Annabi yace Allah na shirye ya taimaki bawa matukar bawan zai taimaki dan uwansa, matukar zaka taimaka Allah zai taimake ka. Annabi yace zan rantse muku da Allah, sadaka da taimako bata taba tauye dukiyar wani ba. Da gaske ne ko ba da gaske ba? Da gaske ne. Saboda ka in kana so hanyar ta bude, abinda ke hannunkan ka gwada da shi, Allah sai ya buɗa maka. Allah ya samu dace, Allah ya muku albarka. Waɗannan kalmomi da muka ambata Allah ya karɓa mana, Allah ya tabbatar da digadigan mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya riskar da mu wannan wata mai albarka cikin alkhairi. Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa na tsayawa mu nemi kusanci gare shi, mu bauta mishi da ikhlasi. Muna roƙon Allah kuma ya karɓa mana duk abin da zamu yi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.